alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka. So yau shi ma za mu yi video akan yadda za ku yi AI video storytelling na Hausa. So kun san a last video ɗinmu mun yi na Turanci, so yanzu kuma za mu yi na Hausa. Da ban so yi muku wannan video ɗin ba, ina ganin cewa na Turanci da na koya muku za ku iya amfani da shi ku juya shi ku yi na Hausa. But duba da yanayin cewa akwai AI tools da za ku nema saboda fassarar Hausar da kuma wasu abubuwa, na ce dai bari dai kawai in daure in yi muku bidiyon shi ma da za ku yi na Hausa na shi daban. So da farko kuka shigo cikin ChatGPT ɗinku kamar haka inda nake cikin nawa, za ku fara da yi wa ChatGPT describing bidiyon da kuke so ku haɗa, ko kuma za ku iya ba shi dama ya ba ku idea, sai ku karanta ku gani idan idea ɗin da ya ba ku ya yi muku, za ku iya yin video a kan shi. So bari in muku misali kawai. Ka bani labari mai ɗaukan hankali akan wani talaka da aka raina a gidansu. Kuma shi ne babba a yaran gidan, amma saboda shi talaka ne, saboda shi talaka ne, ya Allah, hakan ya sa ba a ganin girman shi, kuma ba a daraja shi. Sai kwatsam daga baya sai ya fara kasuwanci wanda Allah ya tallafa mishi, ya zo ya fi kowa kuɗi a gidan, bari mu ce ba mu wannan. Ga labari mai cike da darasi, tausayi da ban mamaki wanda zai dace sosai da AI storytelling. Ga title ɗin na wanda aka raina ya zama gatan gida. A wani ƙauye mai cike da arziki akwai wani dattijo mai suna Alhaji Musa, yana da 'ya'ya 5. Babban ɗansa shi ne Sani, mutum mai nutsuwa, gaskiya da haƙuri. So ga shi nan dai, kun gane duka labarin ne. So bari mu ce ya ɗan gajarta mana shi, ya ba mu shi a kamar na, ka sanya min shi ya zama na 3-minute video. Kun ga prompt ɗin? To bari mu ce ka sa mana shi 3.
saboda shi AI tool ɗin da zamu saboda shi voice over tool ɗin da zamu yi amfani da shi, wannan rubutun gaba ɗaya ya mishi yawa. Ka raba shi gida 3. Aka sa shi gabaki ɗaya ba zai yi ba. Yawa to. To kun ga yanzu ga gashi nan duka sun bani, ya bani prompt ɗin na parts 3 wanda zan ɗauka in yi copying sai in je ya min generating ɗin shi a inda zan yi generating ɗin shi. So kun ga yanzu zan ce ya bani, ka bani prompt, ka bani image prompt, image prompt. Na skins, na scene ɗin. Wannan skin ya shiga bakina. Yawa. Gashi. Ga scene 1, ga scene 2, ga scene 3, ga scene 4, ga scene 5, ga scene 6, 7. Kun ga zuwa 7 ya bamu. So yanzu ina ga ko to mu yi ne ko saboda mu yi saving time mu tsallake yin generating hotunan. Tunda kun ga ai na nuna muku yadda za ku yi a wancan previous class da muka yi. Bari mu yi generating ko video guda ɗaya ne ko? Bari mu yi generating ko hoto kai guda ɗaya. Muka generating hoto ɗaya ko biyu sai mu je mu yi generating voice over ɗin, sai ku ga yadda za mu je mu haɗe su guri guda. Gashi nan yanzu kun ga na tafi zuwa ga Gemini. Gashi nan zan yi pasting. Gashi nan na yi pasting. Abin da nake so muku magana a nan yau shine akwai abin da muke kira da aspect ratio. Akwai za ku ga akwai in kuka je TikTok za ku ga yanayin da ku ga video ɗin da ake sakawa a TikTok, za ku dinga ganin su dogayen video ne. Za ku ga ya cika daga saman screen kusan zuwa ƙasan screen duka dogo. Haka za ku gan shi videos ɗin da ake sanyawa a TikTok. Idan kuma kuka je YouTube za ku ga yanayin videos ɗin haka suke da faɗi, bai wuce ku gan su. Bari in muku. Bai wuce ku gan su misali haka ba. Bai wuce ku gan su daga nan haka sai ku gan su haka. To cikin nan ɗin kawai nan ne za ku ga video ɗin yana playing ko ba haka ba. Haka za ku dinga ganin su a YouTube. Shi kuma a TikTok za ku ga tun daga nan misali zuwa nan za ku ga duka cikin nan gurin duka video zai ta playing a ciki. So wannan abin shi ake kira da aspect ratio. Kun gane? Shi muke ce ma aspect ratio. To ta ina ake samar da su? Shine yanzu a wurin haɗa hotuna, tun daga matakin farkon gurin haɗa hotuna, wurin fitar da hotunan da za ka yi videos da su. A nan gurin za ka fitar da aspect ratio na wanne. Na TikTok kake so ka fitar ko na YouTube kake so ka fitar, a nan gurin za ka fitar da shi. So aspect ratio na TikTok shine 9:16 kamar haka ake rubuta shi. 9:16 aspect ratio. Kunga in muka bayar za ku ga za su bamu hoton dogo. Kun ga za su bamu shi a matsayin dogo ba a matsayin wancan ɗan gajeren da ake sakawa a YouTube ba. To in suka bamu wannan sai shi ma mu saka na YouTube ɗin ku gani yanayin yadda shi ma zai kasance. So za ku fi gane abin da nake nufi. Kun gani? Kun gani? Kun ga sun bamu shi tun daga nan zuwa nan. Kun ga shi dogo suka bamu. To wannan shine aspect ratio na TikTok. To bari mu sa shi yanzu mu ce ya bamu aspect ratio na YouTube. Na YouTube kuma shine 16:9 aspect ratio. To aspect ratio. Wannan shine shi kuma na YouTube. Bari ya buɗe shi ma ku gani. Kun ga wannan shine na sunan shi TikTok. Shi kuma wannan shine na YouTube. So bari ku gani. Kun gani na YouTube? Kun ga ɗan ƙarami ko? Shi kuma wannan kun gan shi dogo. So wa'annan shine bambancin aspect ratio da na YouTube da kuma wanda za ku saka a su TikTok ne, su Facebook ne, su Instagram ne. Duka wannan
duka wannan aspect ratio din ake amfani da shi. Shi kuma YouTube shine ake amfani da wannan. Shi ma YouTube din idan za ku saka su a matsayin shorts ne ba a matsayin video ba, to shi ma still za ku yi amfani da wannan aspect ratio din ne ba wannan ba. Idan wannan in za ku yi amfani da wannan zai kasance bidiyon ku dogon bidiyo ne tun daga misali minti 4 zuwa sama. In bidiyon naku za ka yi wannan tsayin to shi ne za ku saka mishi wannan aspect ratio din. Amma in bidiyon ku bai wuce minti 1 zuwa minti 3 ba, to za ku yi amfani da wannan sai ku tsora shi a matsayin shorts. Kun gane? So yanzu bari mu je mu yi generating voice over din, saboda ina so ku fahimci yadda voice over din muke ina so ku fahimci yadda zamu je mu dinga generating voice over din. Ya naga ya goge, ina maganar da muka yi. Bari mu fita mu dan dawo. Menene haka? Kun ga ba? Me haka ChatGPT kuma yake yi? To, bari mu sake sabo kenan. To, amma me yasa yi haka? Ikon Allah. To, bari shi kenan. Ka bani labarin a kashi 3. Ok, nan ma fa ko magana bai yi wance ya bani shi a matsayin 3 minutes ba ko? Amma gaskiya bai kyauta min ba. To kuna ganin bari ku ga abin da zan yi. Already akwai wanda nake generating. Kun gani? Wancan video za ku ga na ɗora na magajiyar masarauta. Bari in yi amfani da shi kawai kafin tunda wancan ɗin ya goge, kar mu yi wasting too much of time. So bari in nemo. Ina so in muku generating voice over ɗin ne ku ji yadda yake. Kun gane? Ku ji yadda abin yake aiki. Yawwa. Kun ga yadda ni na tsara nawa? Gashi nan zai bani narration na skin ɗin, ma'ana voice over ɗin da zan je in generating, sannan kuma zan ƙasa sai bani prompt na hoton. Kun gane? So yanzu bari mu ɗauki wannan narration ɗin sai mu yi copying ɗin shi tun daga farko zuwa inda ya tsaya, sai mu yi copying ɗin shi. So da mun copy ɗin shi sai mu fito. Yanzu kai tsaye sai mu tafi zuwa ga Chrome namu. Kun ga Chrome browser, kun gan shi nan? To da shi za ku taɓa, da shi za ku yi amfani. Sai ku yi searching AI Studio. Yawwa, gashi. Bari mu shiga. Kun ga abin da aka yi, gashi nan ma ya fito da kanshi ko? Kun ga sunan AI Studio kai .google.com. To shi muka taɓa ya shigo da mu, gashi nan zai wuce. So ya ɗan yi hangin saboda network issue. Bari ku ga kafin ya ɗan network ɗin ya dawo, bari in dawo muku baya ku ƙara ganin sunan da muka saka. Kun ga haka? AI Studio .google.com. To haka, kun gan shi? To wannan shi za ku taɓa wannan gurin sai ku yi searching ɗin shi. Yawwa, gashi nan zai buɗe. Yawwa, gashi nan ya buɗe. So, yawwa kun gan shi haka? So bai kamata a ce ya faro mana daga nan ba, ya kamata ya faro daga can gurin, saboda ko da kuma kun shigo ya faro muku daga can, ku gane ina za ku shiga ba, ku san inda za ku taɓa, ku san da kuma za ku yi ku koma. Yawwa. Yawanci nan gurin za ku ga ya shigo da ku kai tsaye. Yawanci in ma ya shigo da ku a can gurin, to duka za ku gane. In ya shigo da ku kun ga a nan gurin, gashi nan gurin. To sai ku taɓa wannan wurin model ɗin nan, kun gan shi? Gashi nan, sai ku taɓa shi. Kun ga nan gurin text to speech? Gashi gurin text to speech ɗin nan. Gashi nan. Yawwa, shi za mu taɓa. In kuka taɓa shi,
to sai ku ga ya nuno muku nan wurin. To kun ga gashi nan gurin wannan na biyu. Za ku ga wannan na farko Gemini 3.5 sai wannan kuma Gemini 3.1 Flash TTS. So abin da ake nufi da wannan TTS ɗin shine text to speech. TTS text to speech. To shi za ku taɓa. Yawwa kun gan shi gashi nan. Kun ga nan ai shine inda ya fara shigo da mu tun farko da ko? So kun ga nan ɗin. So nan gurin da aka turn text into natural sounding speech. To nan gurin za mu taɓa. Yau bayan mun shigo ya shigo da mu nan gurin. To za ku gan shi kamar haka. Nan wurin inda aka saka speaker ɗin nan za mu taɓa shi. Ga speakers ɗin nan. Ga su nan za ku je kowanne ku taɓa. Za ku ji voices ɗinsu. Ga na farkon nan. Sai ku taɓa wannan gurin. What idea do you want to bring to life? Kun ji muryarta. Sai wannan na biyun shi ma. What sparks your interest? Yawa kun ji wannan ma. Ga wannan ma. What's a skill you'd like to develop? Kun ji su ko? To misali a ce za mu yi amfani da wannan. Misali, in muka taɓa shi kun ga gashi na saka mana current a sama. To sai mu je mu yi cancelling. Sai mu zo mu taɓa nan gurin mu yi cancel. In muka yi cancelling kun ga gashi nan sunan ya hau gashi nan shine wanda zai mana generating wannan voice ɗin. So da muryar shi za a yi amfani. So sai mu zo nan gurin gashi nan inda za mu saka text ɗin mu. Sai in matse. Sai in yi paste wancan abin ɗin da na ɗauko da na kwafo a ChatGPT. Abin da za a faɗa kenan gashi nan na kwafo shi kuma na saka shi. So bayan mun saka shi a nan kun ga wannan wurin da aka rubuta run gashi wannan run ɗin. To shi za mu taɓa. Idan muka taɓa zai fara yi kun gani. Da aka kawo masa jaririyar. Za mu jira shi zai gama. To wannan shine inda zai maka voice over na Hausa. Wanda zaka ji Hausan yayi daɗi sosai ba kamar sauran AI tools. Za ku ji Hausan inda kuka san suna yin wani yare daban. Haka za ku dinga jin Hausan su ba. So amma a wannan AI tool ɗin za ku ji Hausar gaskiya ba laifi tana ƙoƙari sosai. Za ku ji Hausa tana da daɗi. Ba kamar wa'incan Hausan kaga kamar ana wani yare daban kamar ba Hausa ba. So wannan AI tool ɗin gaskiya a yanzu dai babu wani AI tool wanda zai maka text to speech mai Hausa mai daɗi kamar wannan. So duk sanda za ku yi amfani inda za ku yi wai text to speech ne kuma na Hausa. To wannan AI studio ɗin shi za ku yi amfani da shi. Amma in ba na Hausa za ku yi ba ko kuma misali a ce za ku yi na Turanci ko na wani abu kun ga wancan Loop Voice ɗin zai muku na Turanci shi ma wannan ɗin zai muku na Turanci. So duka za ku gani sai ku zaɓi wanda kuke so sai ku yi amfani da shi. So gashi nan kamar da kuke gani ya gama kun gani. Gasu nan sun gama. To yanzu wannan shi za mu taɓa saboda mu ji. Sunanta Amina. Bari mu ji. Sarki ya maimaita ya da aka kawo masa jaririyar. Sarki Malik ya ƙasa ɗauke idanunsa daga gare ta. Ƙaramar fuska ce mai annuri. Idanunta suna walƙiya kamar taurari. Sarauniya ta yi murmushi. Ta ce, sunanta Amina. Sarki ya maimaita cikin taushin murya. Amina. Sunan ya cika ɗakin da farin ciki. Yawwa. To kun ji yanzu ai gashi nan kun ji voice over ɗin. So kun ji ai babu laifi gaskiya Hausa tana fita ba kaɗan ba. So sai gurin kun ga inda aka ɗan saka alamar download ɗin nan gashi nan. Wannan to shi za mu taɓa domin mu yi downloading voice ɗin. Mu yi saving ɗin shi akan wayarmu. Yawwa kun ga gashi nan har ya buɗe. Kun gan shi nan? To gashi na saka open har ya buɗe. So yanzu a ce mun gama. Ga hoto mun ɗaura mun samu ga kuma murya mun ɗauka. To a haka za mu yi tafi har mu gama generating gaba ɗaya scene ɗin. Duka idan ma part nawa ne in ma nawa ne duka za mu bi a hankali. In muka yi wannan part ɗin mu yi wannan, in muka yi wannan part ɗin mu yi wannan har mu gama. Bari muku misali. Saboda na san wasu za su iya cewa still dai ba su gane ba. Misali. Bari in muna misali da wannan ɗin kawai. Yau misali a ce tun daga nan gurin. Yawwa. Ga scene 1 kun ga ga scene 1. To tun daga nan gurin kun ga a ce misali sai ka je kai generating wannan voice over ɗin.
bayan ka gama da shi wannan prompt ɗin shi ma sai ka ɗauke shi sai ka je ka saka sai ka generating hoton da za ka yi amfani da shi. Sai ka taho scene 2 shi ma sai ka ɗauki wannan narration ɗin shi ma sai ka je ka saka shi a gurin voice over sai maka generating voice ɗin. Ka zo ka ɗauki wannan shi ma hoton na biyu ka je kai generating ɗin shi. Haka za ka ta yi har duka ka gama duka scene ɗin da za ka yi. Kun gane? In ka gama gabaki ɗaya to a nan ne za ka shigo CapCut ɗinka gashi nan na shigo nawa. Sai ka yi merging ɗin su duka su haɗa su guri guda kowanne kuma ka ɗora mishi voice ɗin da za ka ɗora mishi. Kun gane? So bari in muku. Nan gurin wasu sun ce ba su ga inda na taɓa ba a last video. Nan gurin kun ga nan gurin new video shi nake taɓawa, shi za ku taɓa. Kun gane? Yawa to kun ga zai shigo da ku cikin gallery ɗinku ko? To kun ga nan gurin yana gurin videos ne. So ni kuma zan mai da shi gurin hotuna saboda mene? Hotuna ne za mu haɗa mu mai da shi video mai ba da labari kenan ko? Yawwa. To yanzu misali bari in ƙara muku misali da waɗannan TikToks ɗin waɗannan images ɗin da muka creating a baya ba ku manta ba na wancan story ɗin na baku na turanci kenan ko? To bari mu yi amfani da su a nan gurin. Sai mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya sai mu je mu saka mishi wancan voice over ɗin da muka ɗauka na Hausa wanda muka yi misali kenan. To bari in ɗauki guda biyu. Ya kyauta a ce ma voice over ɗin na yi ko ƙwara biyu ne saboda bayani ya fi fita. So haka idan ma ku a ce hotuna da kuka yi hotuna ne da yawa in ma 10 ne in ma 20 ne in ma 30 ne sai ku tsaya ku bi su a hankali tun daga hoto na farko da kuka fara generating ku bi su datsan ku ɗauke su a hankali jeri bayan jeri. Kun gane? Jeri sai ku ɗauke su. So bayan kun ɗauko su sai ku taɓa wannan add ɗin. Wannan add gashi sai ku yi adding. In kuka yi adding za ku ga sun fito a nan gurin. So yanzu nan ɗin inda za mu yi mu je mu ɗauko wancan voice over ɗin da muka generating shine sai mu taɓa gurin audio. Ga audio a nan sai mu taɓa shi. Bayan mun taɓa audio sai mu taɓa gurin wannan sounds ɗin. Muka shiga gurin sounds gashi. Gashi nan muna ta jira dai ya buɗe. In ya buɗe za ku ga za mu je mu ɗauko wancan voice over ɗin da muka generating. So ya kyauta a ce na yi voice over guda biyu kamar yadda na ce muku saboda in nuna muku yadda za ku yi ƙara ɗaukowa. In kuka saka voice over ɗaya ku koma ku ƙara ɗauko wani ku ƙara sakawa kowanne ku dinga kuma daidaita shi da hoton da zai kasance a ƙarƙashin shi ko kuma in ce hoton da zai yi bayanin voice over ɗin ko kuma in ce voice over ɗin da zai yi bayanin hoton. So duka Hausan zai hau. Gashi nan yana ta yi har yanzu dai bai gama ba. Kai yana daɗewa da yawa wannan. Yawwa. Gwara kawai a haka ɗin. To kun ga wannan na biyu gashi nan mai ɗan alaman virus ɗin nan to shi za mu taɓa. Sai mu taɓa wannan wurin da aka rubuta device sai mu taɓa shi. A nan gurin za mu ga wanda muka generating. Kun gan shi nan gashi nan aka ce generated July 09 gashi nan yau ɗin nan. To shi ne wanda muka generating. Da aka kawo masa jaririyar, Sarki Malik ya ƙasa ɗauke idanunsa daga gare ta. Sai ku taɓa wannan alaman ƙaramar fuska. Sai ku saka. So misali a ce yanzu wannan shine hoton Sarki Malik. Wannan hoto na farkon shine hoton Sarki Malik kuma duka wannan voice over ɗin akan wannan hoton na farko akan shi yake yin bayani. So za mu jawo wannan hoton duka sai yayi covering gaba ɗaya voice over ɗin. Kun gane?
sai mu jawo shi haka har sai yayi covering voice over din. Kun ga sai mu jawo shi sai mu daidaita shi. Kun gani mun daidaita shi tsakanin shi. Ga voice over din na a ƙasa, wannan gashi nan shine wannan voice over din, shi kuma wannan shine hoton. To kun ga gashi nan yanzu na daidaita tsakanin su. Kun ga kenan tun daga nan farkon nan zuwa can duka wannan hoton guda ɗaya, wannan voice over din yana bayani ne akan shi. Da aka kawo masa jaririyar, Haka kenan. Sarki Malik ya ƙasa ɗauke idanunsa daga gare ta. Ƙaramar fuska ce mai annuri, idanunta suna walƙiya. Yawa to kun ga har ya gama. To misali a ce sai wannan hoton na biyu shi ma, kuma a ce mun yi generating voice overs ɗinmu duka accordingly. Duka voice overs ɗin mun riga da mun creating ɗinsu, kuma su ma hotunan namu duka mun riga da mun creating ɗinsu. To kun ga yanzu idan muka zo tsakiyar daidai nan gurin, daga nan gurin sai wannan farin abin dogon nan, wannan kun gan shi, wannan abin farin nan dogon nan, sai mu sanya shi daga daidai nan gurin. Saboda daga inda wannan farin abin ya tsaya, daga nan gurin muka je muka ɗauko abu, daga nan gurin zai fara. Kun gane, daga nan gurin daidai gurin zai fara. To yanzu sai muke so mu ƙara ɗauko wani voice over ɗin. Kun gane, sai mu taɓa wannan edit, sai mu taɓa sai mu taɓa kai wannan audio, sorry. Muka taɓa audio sai mu taɓa gurin sound, gashi nan. Da mun taɓa gurin sound sai mu sake koma gurin wannan alamar file ɗin, sai mu taɓa gurin device. To sai a ce misali za mu je mu ɗauko second audio da muka yi generating. Kun gane, shi ma za mu gan shi a ƙasan nan gurin, ko a ƙasan nan gurin, ko a ƙasan nan. Za mu iya ganin shi kai a ƙasan nan gurin, ko a ƙasan nan gurin, ko a ƙasan nan, ko a ƙasan nan. Duka haka za mu gan su sun zo sun jejjeru kamar yadda muka je muka generating ɗinsu. So misali sai a ce wannan na biyu, The mysterious wooden box. shine In a quiet da village. za mu saka. Kun gane? To kun ga kenan, kun ga yanzu daga inda ya faru, kun gane? Na gaya muku daidai inda wannan dogon sandan ya tsaya, daga nan gurin in ka taɓo kuka ɗauko wani abu, daga nan gurin zai fara. Kun gani? Daga daidai nan gurin zai fara. To sai mu ce wannan hoton shi kuma zai yi covering gabaki ɗaya wannan voice over ɗin. To za mu jawo shi har sai mun cike gurin voice over ɗin gaba ɗaya. Kun gane? Sai mu jawo shi sai mun cike gurin voice over ɗin gabaki ɗaya sannan. Kun gani? Yawwa. Gashi. Kun gane? Yawwa. Kun gane abin da nake nufi? To yanzu nan gurin duka kun saka su. Kun gane? Duka kun saka na farko, kun saka na biyu. To haka ma idan akwai na uku, akwai na huɗu, akwai na biyar, akwai na shida, duka a hankali za ku dinga ɗauko su kuna saka su. Su dai hoto dama tun a tashin farko za ku ɗauko su gabaki ɗayan su a jere. Su kuma voice over ɗin sai ku dinga ɗauko su a hankali kuna ɗorawa. To yanzu a ce kuna so ku saka wani sound a ƙasa, sai ya kasance kuna so ya kasance akwai wani background sound da zai dinga tashi mai taushi a ƙasan, a ƙarƙashin voice over ɗin. To sai ku taɓa wannan gurin, ku maida nan gurin yayi back ɗin nan sai ku maida shi back. To sai kun dawo, sai ku taɓa nan gurin still audio, sai mu shiga gurin audio, sai mu shiga gurin sounds. Bayan mun shiga gurin sounds, to ya kamata kun ga nan da suka ce no internet connection ɗin nan, to a nan gurin za ku ga duka sounds ɗin da muke da su, da suke a cikin CapCut, wanda ba wai suna cikin wayar mu bane, no, a cikin CapCut ake samun waɗannan. Za ku gan su duka ga su a nan gurin. In kun so sai ku yi search, idan misali kuna so ku saka wani background sound mai taushi, sai ku gaya musu soft background sound, sai ku rubuta, sai ku yi searching. Za ku ga sun tutturo muku ga sunan kala-kala, sai ku zaɓi wanda ya muku sai ku sanya. Idan kuma a ce kuna so ku yi extracting audio, misali kuna so ku cire audio daga video, kuna so ku yi amfani da shi, sai ku rubuta, sai ku taɓa wannan gurin extract. Gashi? Sorry, extract audio from video. Kun gani? Bari in ɗan koma baya saboda ku gane. Wannan kun ga nan gurin extract audio from video, shi za ku taɓa.
shi za ku taɓa. To yanzu a ce misali ina so in ɗauki wani sound ne, ko ma wani kalan sound ne, kun gane? Bari in ɗan samo wani ƙaramin sound haka in saka saboda ku gane abin da nake nufi. Yanzu misali sai kasance ina so in ɗauki wannan maganan da aka yi, sai in taɓa wannan, kun gani? Gashi nan har an yi extracting ɗin shi, kun gan shi gashi nan ya sauko nan gurin. Mama, ni ba zan dawo ba. Ba zan iya rayuwa tare da mutanen can ba. Kun gani? To wannan shine video, shine audio, shine maganan da aka yi a cikin wancan video ɗin wanda muka ɗauko. To kun ga za mu iya ɗaukan shi sai mu yi amfani da shi. Kun gani zai fito a ƙasan nan gurin. Yawa ku ga abin da nake so in muku bayani akai. Kun ga da yake kasancewa wannan farar sandan a nan gurin yake, daidai nan gurin. To kun ga daga daidai nan ɗin voice over ɗin ya fara, sound ɗin da ɗauko ya fara. Kun gani? Madadin a ce ya faro tun daga nan gurin farkon nan inda wannan ya fara. To da yake ban saka shi, ban daidaita sandar ya kasance a nan gurin ba, sai na bar shi a daidai nan gurin kuma na je na ɗauko sound ɗin. To kun ga daga nan gurin ya fara. Kun gane? To yanzu ina so duka sounds ɗin su fito. Da aka kawo masa jaririyar, Mama, Sarki Malik ya Ni ba kasa zan dawo ɗauke ba. idanunsa daga gare duka sounds ɗin guda biyu sun fito. To haka a ce idan wani ɗan music ne mai taushi haka, sai haka zai fito shi ma. Wannan yana yi, shi ma wancan yana yi. Wannan yana bayani akan video ɗin, yana bada labari. Shi kuma wannan na ƙasan shi kuma ya kasance wani sound ne mai taushi haka, kamar background sound wanda zai dinga sa abin yana yin daɗi. Kun gane? So yanzu sai kuke so ku gyara volumes ɗin. Wannan volume ɗin kuna so ya tashi sosai, kuna so ya kasance ana jin shi sosai. Kun ga nan gurin za ku iya Da aka kawo masa jaririyar, kun ji? Mama, Sarki Malik ya kasa ɗauke. Da aka kawo masa jaririyar, Mama, Sarki Malik ya Ni ba kasa zan dawo ɗauke ba. idanunsa daga ba gare zan ta. iya rayuwa tare da mutane. To idan hakan ya yi muku nan gurin yanzu sai kuka so wannan shi kuma background sound ɗin. To da kuka taɓa za ku ga in kuka wannan fara abin ya hau kan shi, to that means ya hau, za ku iya editing ɗin shi. To shi kuma wannan na biyu sai kuke so shi kuma sound ɗin shi yayi taushi, yayi ƙasa, ba ku so ya dinga tasowa. Sarki Malik ya kasa ɗauke idanunsa daga gare ta. Kun ji ko? Da kaɗan ake iya jiyo wancan mama, ni ba zan dawo ɗin ba. To kun ga shi kaɗan ake jiyo shi. Shi ma za ku iya taɓa wannan gurin Sarki Malik ya kasa ɗauke idanunsa. saboda ku rage hayaniyar da yake cikin bidiyo ɗin. So wannan shine yadda ake yin editing. Kun gane? Gashi nan za ku ga komai an saka shi yadda ake so ya kasance. Kun gane? So yanzu in kun gama duka wannan, kuna so kuma ku yi exporting. Kun ga na gaya muku ga gurin export gashi nan a saman nan gurin. Shi za ku taɓa sai ku yi exporting bidiyon, ku yi saving ɗin shi akan wayar ku. So yanzu kuna so misali ku saka me sunan shi, kuna so ku saka caption. Yanzu bari mu cire wannan, bari mu cire shi. In kuna so ku cire abu, kun ga gashi nan da na taɓa sai ɗan yi wannan farin layi sai in taɓa wannan delete, gashi nan na goge shi. To sai nake so yanzu wannan ma bari in goge shi. To wannan sai nake so ya kasance na saka mishi caption. So gashi nan duk abin da ake faɗa kenan a cikin bidiyo ya kasance shi ma ana faɗan shi, yana rubutawa a jikin bidiyo ɗin. Sai mu taɓa wannan generate ɗin. To gashi nan yana yi. In ya kai 100% sai ya gama. Allah ya sa kai ɓata mana lokaci. To da ya gama za ku ga duk wani abu da za a faɗa a cikin bidiyo zai dinga rubutawa a ƙasa da kuma Hausa. Za ku yana rubuta shi a ƙasa. Mai kallo zai iya yana saurare kuma yana karantawa. Kun gane? So kun san wasu suna son su ga suna karanta wannan caption, suna son suna karantawa, suna sauraron bidiyo kuma still dai abu ɗaya da ake faɗa kuma shi ake rubutawa. Amma za ku ga abin yana ba su sha'awa suka gan shi haka. Gashi dai su suke saurare kuma shi suke gani. So kun gane? So kun ga wannan zai ba mu matsala, zai daɗe kuma bidiyon ya yi tsayi dama da yawa. So sai mu kashe shi kawai. To kun ga ya yi ma ashe. To kun ga gashi nan. Bari mu play. Da aka kawo masa jaririyar,
Sarki Malik ya ƙasa ɗauke idanunsa daga gare ta. Ƙaramar fuska ce mai annuri. Idanunta suna walƙiya kamar taurari. To kuna so misali Sarauniya ta yi. Kuna so ya ƙara girma za ku iya ku taɓa shi sai ku ja. Kun gani? Gashi nan za ku iya ku kai shi kuma duk inda kuke so ku kai shi. In so kuke yi ku saka shi sama, in so kuke kai shi gefe, in tsakiya kuke so ya fito. In zan so ya kasance a ƙasa gaskiya. Kun ga? To. Mushi ta ce, sunanta Amina. Sarki ya maimaita cikin taushin murya. Amina. Sunan ya cika ɗakin da farin ciki. Yawwa. To kun ga wannan haka ake saka shi ma caption. To, ina ga kusan duk wani abu da ya kamata nuna muku na nuna muku. A next video ɗinmu zai kasance shine video wanda za nuna muku yanda ake yin video animated video. Kun gane? A next video ɗinmu zan nuna muku shi. Ina son ɗan nuna muku. Okay, ba wannan wayan ne ba. Yauwa to koma dai in muku bari in nuna muku wannan kalan waɗannan videos ɗin. Za ku ga ana motsi, ana tafiya, kun ga kamar haka. Mama! Yau an ci mutunci na a gaban mutanen gari. Kamar waɗannan videos ɗin. To insha Allah a next video ɗinmu shi za mu yi. Kar ku manta ku taɓa subscribe, ku yi like, ku yi comment. Idan kun samu hali ku yi share wannan video domin da zarar na saka muku sabo shi ma ku gani kuma ku amfana. Ina so da Allah duk abin da muka yi ku dinga yi kuna ajiye shi kuna sakawa idan na buɗe group ku nuna min assignments ɗinku saboda in gani in san me kuke yi, in gani shin kuna fahimta ko ba ka fahimta. Na gode.